China ta tura da sinadarin da ya kai ton 2000 wanda zai taimaka wa Iran ci gaba da gina ballistic missiles. Koriya ta Kudu na shirin kai hare-hare cikin Koriya ta Arewa domin tayar da hankalin shugabansu wato Kim Jong-un. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A jiya wasu 'yan majalisu guda biyu a Amurka suka nemi gwamnatin Trump ta yi cikakken bincike game da rahoton da CNN ta fitar, wanda ya nuna cewa wasu kamfanonin kasar China na taimakawa Iran wajen sake inganta shirin makaman ballistic na kasar. Wannan kira ya fito daga wajen 'yan majalisu biyu, wato Raja Krishnamurthy da Joy Courtney, bayan rahoton CNN da ya bayyana cewa an samu jiragen dakon kaya da dama daga China zuwa Iran dauke da sinadarin sodium perchlorate, wani sinadari da ake amfani da shi wajen hada makaman roka wato ballistic missiles. A cewar mukarraban lamuran tsaro na Turai, kusan ton 2000 na sinadarin sun isa tashar Bandar Abbas tsakanin karshen Satumba da tsakiyar Oktoba. Wannan sinadari yana daga cikin muhimman abubuwan da Iran ke bukata wajen sake gina dukkan makaman da ta rasa bayan yakin kwana 12 da ta yi tsakaninta da Isra'ila. A cikin wasikar da suka tura wa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da daraktan CIA, 'yan majalisar sun ce goyon bayan Beijing ga makaman Tehran abin damuwa ne sosai, kuma yana ƙara nuna yadda jam'iyyar CCP ke goyon bayan manufofin shugabannin kama karya daga Turai zuwa gabas ta tsakiya. Masu nazari sun ce ton 2000 na sinadarin na iya baiwa Iran damar samar da roka kusan 500, wanda ke nuna cewa Iran na gaggauta sake gina makaman ballistic dinta wanda ta yi asara a yakinta da Isra'ila. Wannan rahoto ya zo ne a daidai lokacin da aka fara haɗin gwiwa tsakanin China, Iran, Rasha da kuma Koriya ta Arewa a fanni daban-daban na tsaro. Takunkumin da aka dawo da su a watan Satumba kan Iran sun haramta dukkan wani tallafi ga shirin makaman ballistic na Iran da kuma dukkan kayan da na iya taimakawa wajen samar da makaman nukiliya, sannan da duk wani taimako wajen kera makamai ko yadda za a harba su. China da Rasha dai sun yi adawa da dawo da waɗannan takunkumin, sun kuma bayyana cewa hakan zai iya rusa tattaunawar nukiliya da Iran. Daga bangaren China kuwa, ma'aikatar harkokin wajen China ta ce ba mu san da wannan batu ba, amma China tana bin dokokin ƙasa da ƙasa wajen sarrafa kayayyakin da ake iya yin amfani da su a fannin soja da harkar tsaro. China ta kara da cewa tana adawa da takunkumin matsin lamba da aka sa wa Iran. Ya kamata a bi hanyar diplomasiyya ne wajen magance batun nukiliyar Iran. Rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa kamfanonin China suna yin amfani da jiragen ruwa masu sauya tutoci domin ɓoye man Iran wajen shigar da shi China, wanda masana ke ganin wannan rahoto na CNN ya ƙara tabbatar da zargin hulɗa tsakanin China da kuma Iran duk da takunkumin da duniya ta saka mata. Yanzu kuma bari mu juya Koriya ta Kudu, inda jiya masu gabatar da kara a Koriya ta Kudu suka bayyana wasu bayanai masu tayar da hankali da suka ce sun gano a wayar wani babban jami'in tsaro. Bayanan na nuna cewa tsohon shugaban kasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol da wasu manyan hafsoshin tsaro sun tsara amfani da drone na ɓoye don tayar da hankalin shugaban kasar Koriya ta Arewa wato Kim Jong-un. Wannan zargi ya fito ne yayin da ake gabatar da sababbin tuhume-tuhume kan tsohon shugaban kasar, inda ake zargin shi da haɗa kai da wasu manyan hafsoshin tsaro na Koriya ta Kudu domin kai hari da jirgin drone tsakiyar Pyongyang wato babban birnin Koriya ta Arewa. A watan Oktoba da Nuwamban bara sun yi amfani da drone wajen watsa takardu ta sama wanda ke ɗauke da sukar gwamnatin Kim Jong-un. A cewar masu gabatar da karar, wannan wani bangare ne na ƙulla magudin siyasa domin samun damar ayyana dokar soja a fadar Seoul. Bayanan da aka samu a wayar tsohon kwamandan leken asirin tsaro sun kunshi rubuce-rubuce kamar dole mu kirkiri yanayi mai tayar da hankali domin gaggawar samun damar da ba za ta maimaitu ba, sannan dole mu kirkiri tashin hankali a Koriya ta Arewa har su ji cewa ba su da wani zaɓi face mayar da martani. Sannan an lissafo wuraren da za a kai wa hari da drone, ciki har da Pyongyang babban birnin Koriya ta Arewa da wuraren makamashin nukiliyar kasar da gidajen hutu na Kim Jong-un da wurin tarihin Koriya ta Arewa da ake ce masa Samjiyon da kuma wurin babban aikin raya ƙasa na Kim Jong-un wato Wonsan. Masu gabatar da karan sun bayyana cewa bayanan sun nuna ana gudanar da tattaunawar ɓoye tsakanin tsoffin hafsoshin sojojin ƙasar tun a shekarar 2023 bayan da aka yi babban sauyin hafsoshin soji. A ɓangaren Koriya ta Arewa kuwa, Kim Yo-jong ta yi barazana mai zafi bayan da drone ya tsallaka yankin Koriya ta Arewa a watan Oktoba. Ta kuma yi gargadi da cewa sakamako mai tsanani zai iya biyo baya.
wanda hotunan drone da suka fado an watsa su a gidan talabijin ɗin Koriya ta Arewa. Sai dai amma har yanzu Koriya ta Arewa bata ɗauki matakin soja ba. Masu sharhi sun ce dalili shine ta tura sojoji sama da 10,000 zuwa Rasha domin yaƙi, kuma akwai yiwuwar bata so ta buɗe yanki na biyu na yaƙi a lokaci guda. Amma idan har Yoon ya bada umarnin drone su shiga Koriya ta Arewa, hakan karya yarjejeniyar tsakaita wuta ne tsakanin kasashen biyu wanda aka yi a shekarar 1953, kuma za a fassara shi abin da zai iya haddasa wani sabon yaƙi. Duka a nan shirin namu zai dakata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.